ba zai yiwu ba wallahi, ba za mu bakku ba wallahi. Kaji kana zikiri sai ka ji sai ka ji ka zama Allah kenan, shine Shehu Ibrahim ya fassara. wa idza istamarra ala zalika wasala ila halatin yakunu dhikru wadh-dhakiru wal-mazkuru wahidan, da Allah da bawa sai su cunkushe, sai su zama abu daya. Allah ya zama bawa, bawa ya zama Allah, ana zikiri wa iyazi billahi. Wala wannan kafirci ne wallahi, ba inda ka isa ka zama bawa. Shi yasa Ibn Arabi ke faɗi yace fa waqtan yakunu al-abdu rabban bila shakkin, yace akwai lokacin da bawa yake kasancewa Allah bila shakkin, ba tare da shakka ba. Yace akwai lokacin da Allah yake zama bawa, shine fa waqtan yakunu al-abdu rabban bila shakkin. Yace ba shakka akwai lokacin da Allah yake, akwai lokacin da mutum yake zama Allah. To wannan ne suna zikiri sai su zama Allah. Yakunu zikiru waz-zakiru wal-mazkuru wahidan. Kaga al-mazkuru shine dai Allah ko? Kaga az-zakiru shine wayannan mahaukatan da suke yawo kuke ce musu zakiru, mutane ne. To da su da Allah sai su zama abu daya. Shi yasa burin sufi, maqasudun sufi shine ya zama Allah, manufar sufi ya zama Allah. Gashi mun yi bayani, law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida. Da za a kwabe ma, a tube ma haƙiƙanin wali, to da bota ta masa zakai. Saboda me yace annahu yuslabu min jami'il awsafil bashariyyati wa yatahalla bil akhlaqil ilahiyyati zahiran wa batina. Zai kwabi ne, za a tube shi. Kai a gaba suka ce kamar yanda kasan ake tube akuya daga fata, tinkiya a kwabe ta daga fata, to haka walihi yake tubewa daga siffofi na mutum, sai ya sa na Allah, ya zama Allah kenan, ya haɗe shi da Allah, ya shige cikin Allah. Allah wannan kafirci ne. Anan suka gani cikin littattafan Shehu Ibrahim, anan suka gani cikin Jawahirul Ma'ani, mun kuma nuna wajen. Da haka zan sa number waya, in wani ya ce ban yi karatun daidai ba da Allah ya zo ya bayani. Wallahi in kuna bayanin irin wa'annan ba za mu ringa ɗaukowa muna cewa aqidar ƴan ɗariƙa bane. Amma mutukar mun zo mun karanta ba ku yi bayani ba, kun zo kun laɓe, yanda kuka faɗi mu mahjubai ne, ba za ku bayyana a gabanmu ba, to wallahi ba za mu daina tuhumar ku da kafirci ba, matukar ba ku zo kun yi bayanin wa'annan kafirce-kafircen ba. Allah ya sa mu dace. Ganin ba waya nan nasa, ganin ba waya nan nasa, ku zo ku nuna mana inda Allah da bawa za su zama abu ɗaya. Ku zo ku nuna mana. Ai gashi Shehu Ibrahim ne ya faɗi, ba ni na faɗi ba, Shehu Ibrahim ne. Shi yasa zaka gani duk waɗannan da suke zagin Allah duk anan suke hangowa, duk masu cin mutuncin Allah duk anan suke karantawa. Kaji fa, wai yakunu zikiru wadh-dhakiru wal-mazkuru wahidan. Wai da Allah da bawa sai su dunkule su zama abu daya. A ina Allah da bawa ke haɗewa? Haka Ibn Arabi kuma yace fa waqatan yakunu al-abdu rabban bila shakki. Yace akwai lokacin fada ba shakka fa bawa ya zama Allah, ba shakka akwai wani yanayi ne ke zuwan musu. Suna zikiri sai su ji sai su sun zama Allah. Sai su ji sai su sun zama Allah. Wannan duk kafircin yana ciki, ba inda zaka je ka samu sai cikin littattafan shi. Wannan su suka zo da kafircin suka dora su kan kafircin. Suka dora su kan kafircin. Maganan mala haka yake. Maqasudin sufi ya zama Allah, gashi kuma mun nuna yakunu dhikru wadh-dhakiru wal-mazkuru wahidan. Sa'annan kuma ban manta ba fa alƙali, na san zaka ji kai uwa baka ji ba, saboda irin karatun da nema ba irin na jahilai bane, ba surutu bane. Matukar baka zo ka bada amsar wannan la ilaha illallah ta in dariqa da suka ce in muka yi irin tasu mun kafirta, in suka yi irin tamu sun kafirta, in baka zo kayi bayani ba sai na maimaita ma. Da surutu na zauna na wannan nayi, da tuni ka sa kyamara, da tuni ka zo kana ta surutu. Amma kaga da yake karatu ne, kuma na ce ka ɗauko littafi shiru kake ji. Ga wani nan mai hoton Prof Ibrahim Makari, bugowa za kai. Wallahi ba wannan ba, ko shi ya bugo ba kai ba ko, na rantse da Allah sai ya bugu. Bugowa za kai ba ka zauna a comment kana surutu kana zagi na ba. Bugowa za kai in ka haifu. Shehu Ibrahim ya ce za ka zama Allah.
gashi kuma na karanto bugowa za ka ba wai ka zauna kana surutu a comment ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, barka da zuwa. Ya gida Malam Rabiu. Alhamdulillah Sheikh, ya kokari ya iyali. To alhamdulillah. To ya wayannan mutanen kuma wai malam suke wai sun fara zagin malam ne saboda wannan magana da yi. To ba cewa suke yi sharri ake musu ba, shine ai na zo na nuna wajen. Wai irin wayannan mutanen da suke cewa sharri ake musu asali yan tijaniya ne kuwa, dan ni na ga asali yan tijaniya fa ba sa cewa sharri aka musu ba, su tabbatar da abin suke yi. To ai ma'ana kana ji, ai ba sa so ne, akwai munafukai a ciki ai masu ɓoye ta. Ka san akwai waɗanda suka bi wasiyar Shehu Ibrahim. Shi Shehu Ibrahim kamar yadda suka ce akwai Risalatul Muntaqim, suka ce nan yana cewa menene dan ya haƙuri ga wani nan yana kira, tsaya in sauke ka in wani tayu dan ɗariƙa ne, tsaya mu gani. Ku dan yi haƙuri. To kai ai baka da network ma, kai ma ka yi kira video call ni in ganka kawai in ga karatu ni. Yana cewa wa iyyakum wattajawura bi kalami ahli alhaqa'iqi, ko wada'u ankum attajawura bi kalami ahli alhaqa'iq. Yace ku daina bayyana zantuka na yan hakika. Haka kuma cikin wannan littafin Jawahirur Rasail na Shehu Ibrahim ya kawo, yake cewa wa iyyakum wa ifsha as-sirri li ghairi ahlihi fal wajibu katm al-asrari wa izharu shari'ati an-nabiy al-mukhtari la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fa sirru 'inda khiyari an-nas maktumun. Yake cewa ku daina bayyana sirri ga wanda ba ma'abocinsa ba, ga wanda ba dan dariƙar ku ba, ga irin su Alkanawi ga mahjubai. Yace wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahli, yace ku daina bayyana sirri ga waɗanda ba ma abocinsa ba. Yace fal wajibu, abin da yake wajibi, katmul asrar, boye sirrukan nan, boye aqida komai Allah nan, wa izharu shari'atin nabiyil mukhtari, da bayyana shari'ar annabi Muhammadu. Ya kawo in su baitoci, wai la yaktumu sirra, ba kowa ne ke boye sirri ba, illa kullu dhi siqatin, sai dukkanin ma'abucin kusanci, sai dukkanin ma'abucin aminci kai. Yace fa sirru, shi sirrin nan inda khiyarin nasi, a wajen zababbun mutane, maktumun, abun boyewa ne. Shi yasa gashi dai mun karanta, sai dai ku zo ku yi zagi a comment, amma baka isa ka bugo ba. Likita ne, asibiti ne kuma. Kana haurowa zan baka magani wallahi, sai ka fassara mana inda Shehu Ibrahim ya ce da Allah zai zama bawa, bawa ma zai zama Allah, sai ka fassara. Kuma mun nuna. Assalamu alaikum. Ai wancan ma ya ki ɗaukuwa wancan, muna jinka. Na ce yau wato soyayyen nan da suke cewa ƙarya ake musu da sauransu, wato sun bi kudubar shi Shehu Ibrahim kenan. To amma to ai ina jin wayannan malaman su ne wanda suka karanta wannan karatun. Malaman su ne, to irin mabiya fa wanda ba malama ba yan yuyuyu din nan, dan su suka fi yawa. Gaskiya ne. Saboda ai ba su yadda ba. Na ga wani ma yana ta cewa su ba su yadda ba, kaza da zage-zage da menene, saboda tsabar san abun, wato abun ya shiga cikin jininsa, abun ba zai iya haƙuri ba ya yi magana mai kyau, dole sai ya yi magana mara kyau saboda tsabar bacin rai. Malam irin waɗannan dinnan ya hukuncin sai, duk da cewa gashi an karanto abun yana ciki, amma su ba su yadda ba,
kuma su ba za su iya zuwa su karanta ba, sannan idan suka je suka yi tambaya sai a dilmiyar da su, yaya hukuncin sai yake malam wayannan mutane? Wato kaga na farko dai su tashi su je su yi karatu kawai. Addinin musulunci ba zai yiwu ba wallahi da jahilci, kuma kuɗin baligai ne. mai akhdari ya faɗi wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Yawa da haka ku je ku yi karatu, amma mu ba mu yi mutane hukunci a nan a duniya. Ballantana mu ce mu ayyana ko mu ce muku ƴan wuta, amma dai duk wanda ya yarda da kafirci to kafiri ne. Duk wanda ya yarda da kafirci to shi ma kafiri ne. Duk wanda kuma yake ganin kafirci daidai ne, wallahi shi ma kafiri ne. Kai wanda yake shakka akan kafircin kafiri shi ma kafiri ne. Wannan mun ba da hukunci ne, ba mu kama sunan kowa ba, amma hukunci haka yake. Allah ya sa mu dace. Na'am. To amma malam wa'annan mutanen ai ba su yadda ba ma. Ai ba su yadda ba. Kwata-kwata ba su wa'annan wanda suka su ba su yadda da maganar ba. Duk da gashi an karanto an musu bayani amma su ba su yadda ba. Kenan ai ba su yadda da kafircin ba ko? Nake gani. In mutum ya ce bai yadda ba bai yadda ba. Amma kuma kana ji in bai yadda ba za a ce wanda bai yadda da kafirci ba ya zama kafiri. Wanda bai yadda da kafirci ba musulmi ne. Ka gane musulmi ne. Wato ka san inda aka samu matsala Malam Rabi'u. Sheikh na jinka. Inda aka samu matsala shi kaga waɗannan mutanen wallahi sun yi wa mutane illa. Sosai. Abin da yasa kake jin waɗannan suna dagewa suna basu yadda ba. Wato an musu wankin kwakwalwa ne. Shewunan nan kafin su fara tsoratar da su Allah wallahi sai da suka fara tsoratar da su kawukansu. Haka ne. Ka gane? Saboda haka sun sawa kansu wani kwarjini a zukatan mabiyan fiye da kwarjinin Allah, fiye da kwarjinin manzan Allah, fiye da kimar Allah, fiye da kimar manzan Allah. Shi yasa zaka ji mutum zai iya sukan manzan Allah akan shehu. Yanzu ba hadisin manzan Allah bane ake karantowa su karyata? Sosai. Ka taba jin wanda yazo yana karyata shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani? Ko da sunan wasa. Kaji? Duk abin da ke ciki ya yarda da shi. Duk abin da ke ciki ya yarda da shi. To kaga nan tintin ne suka zuba musu kimar su cikin kwakwalansu, sun musu wankin kwakwalwa. Suka tsoratar da su. To yanzu malam cewa in ma kace zaka soki shehu ko ba zaka yarda da shehu ba kai kafiri ne, haka suka yi musu wannan tarbiyyar. Wallahi. Yanzu malam to tunda wannan magana dai haka take kuma ta tabbata haka take, haka magana take, saboda muna ganin yanda suke yi kuma muna ganin action ɗinsu, muna ganin kuma reacting ɗinsu akan irin waɗannan abubuwa. Malam wannan baya ɗaya daga cikin nau'i na bauta? Daman mana kana ji? Ai duk mutumin da kai masa biyayya sai dai ɗazu ka ce su ba su yarda da kafircin ba. Ai abin da yasa nake gaya ma ba su yarda da kafircin ba saboda an riga an wanke shewun tatas a cikin kwakwalwan me shi. Saboda haka in ya ji shewun ne aka ce ya ce kafirci baya yadda. Saboda ai an riga an masa wankin kwakwalwa, an nuna masa shewun nan waliyi ne, shewun nan kaza ne, shewun nan shi ma ya koda kansa, ya koda kansa. Ya nuna shi yanzu a kansa ma za a iya kafirta. In aka yi wasa cikin lamarinsa, in ya faɗi aka yadda za a kafirta. To shi yasa ƙimar shewunan ne ya cika ƙwaƙwalansu. Shi yasa lokacin da suke yin magana akan shewunan nan ba fa Allah suke hangowa ba fa, ba daraja Allah suke hangowa ba, ba ƙiman manzon Allah suke hangowa ba. Wannan abubuwa na ƙarar sun bayyana haka. Yanzu yanda zaka gane haka, ba Nasir Ado Musa bane yazo fassara baitin Shehu Ibrahim fa hawa ubaiduhu, ya fassara shi da annabi karami ne dan kankani cikin bawan Allah, cikin bayan Allah, ba haka ayyace ba sosai sosai. To abinda yasa kaga yayi wannan magana shine yanzu zancen shehu yake hangowa,
kima shehu yake hangowa, darajar shehu yake hangowa ba ta annabi Muhammadu ba. Shi yasa to zai fassara yanda shehu ya gaya annabi Muhammadu. Wallahi wannan shine kakka ƙara kakka rage. Kuma naga a wannan lokacin ma duk wani wanda zai fito ya magana akan abu irin su prof. Nace duk wani wanda zai fito ya magana akan wani abu irin su prof ba su ce shehu bane wannan magana ba. Sai suka rufe shehu. Kwata ba su ce shehu bane magana. Sai suka rufe shi. Suka dauko wani. Amma yanzu malam kawun magana shi shehu Tijani da ka karanto mana. Sai ce shehu Abdulkadir ne ya faɗa. Kuma an tabbatar da cewa Imam Zahabi ya kawo a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Akwai Ibn Qudama wanda ɗalibin Sheikh Abdulkadir Jilani ne da shi da kawunsa. Kafin wannan Sheikh Abdulkadir ya rasu da kwana 40 ne sun je wajensa sun yi kaza yayi kaza, duk ƙarya ne, duk sharri ake masa. Allah ya sauke. Amin. Kaga dai yanzu shi Ibrahim ya ce da Allah da bawa za su zama abu ɗaya. Kuma na nuna wajen. Ka nuna gurin yanzu kaga masu zagin malam sai je su tambayi maluman su. Yawa, shi ne abin da ya kamata. Ga wani